Assalamu alaikum. Ga yadda za ku yi rijista da wannan sabon app ɗin. Daga farko a saman nan za ku saka numban wayanku. Bayan kun sa numban wayanku, a nan sai ku zaɓi password wanda za ku yi amfani da shi kusa. Misali kamar haka, guda 6 za ku sa. Sannan sai ku sake sawa abinda kuka sa a saman nan. Bayan kun sa, a nan gurin za ku kwafi wannan abu ne, wannan wanda kuke ganin shi nan. Shi za ku kwafa numban nan sai ku sa. Misali kun ga an sa 4748 sai ku sa. Shikenan sai ku taɓa rijista kawai. Alhamdulillah. Bayan ya yi rijista, kun yi rijista complete, sai ku zo ku taɓa agree ɗin nan. Zai shigar da ku. Ya shigar da ku, wannan abun za ku taɓa. Zai fita, zai shigar da ku. To idan ya shigo da ku nan gurin, ku shigo gurin me ɗin nan inda aka rubuta me. Kun gani nan kenan. To kun gani kamar yadda ake cewa suna ba da 1.8. To me yasa anan ba su bayar ba? To dalilin da yasa anan ba su bayar ba saboda baka yi verification ba, baka yi verified ba. To za ka shigo nan ne ka yi verified. Nan din nan. In ka shiga, to abinda za a yi, sunan ku za ku sa a gurin kawai. Misali, kasan nan kuma sai ku saka numban wayanku wanda kuka yi register da shi, sai ku taba kawai. To kun gani, kun ga nan kudin ya fito kenan. Yanzu ba ku da wani matsala, wannan kudin naku ya fito. To me za ku yi kuma next? Alhamdulillah. Bayan kun kammala wannan, to ga yanda za ku yi. Nan gurin inda aka rubuta sign in din nan, sai ku zo ku shiga gurin. Idan kuka shiga, zai kawo ku nan gurin. Sai ku yi wa ƙasa. Ga nan dan jan inda aka rubuta, inda aka dan diga wannan jan abun, sai ku taba. To kun ga sun ba da 140. Sai ku dawo baya. Kun dawo baya kun gani ga nan kuɗin da aka ba ku, kun ga ya zo nan 140. Da kuna da 18. Yanzu ga shi an ƙara muku 140, ya zama 1940 naira kenan. To haka wannan shine za ku dinga yi kullum. Kullum za ku yi shi so da ɗaya. Shine zai kasance na yi na free kenan. Free. Idan kuma kuna ganin hakan ya muku karanci, to za ku alhamdulillah. Yawa ci gaba da haka. Abu muhimmai wanda kawai zan nuna muku a nan gurin shine, daga farko bayan kun yi sign in nan, kun je kun samu wannan 140 din, ko kuma sama da haka ko kuma ƙasa da haka, duk suna bayarwa ne daga yanayin yadda sa'anka ta kai ka ga samun abinda ya kasance rabonka ne. Sannan za ka zo nan gurin, nan inda aka rubuta security din nan, account security. Za ka zo nan gurin, sai ka duba nan, gashi nan, za ka sa email ɗinka a nan. Bayan ka sa email ɗinka, sai ka fito daga gurin. Bayan ka save email ɗinka kenan, sai ka zo nan gurin account ɗin nan. Sai ka zo ka sa detail naka na banki, ta inda za ka cire kuɗinka kenan. In ka zo nan gurin, dama already nan gurin ai ka sa sunanka. Sunanka wanda kake amfani da shi fa a banki shine za ka sa a gurin nan. Kar ka je ka saka wani abu daban kuma. Nan gurin shine nan. A nan za ka saka number account naka. A nan kuma sai ka yi select. Sai ka shiga ka zaɓi bankinka wanda detail naka na bankin yake. Sai ka sa. Bayan ka gama da wannan, to nan gurin, ga inda nan za ka shiga ne ka yi inviting na mutane. Nan za ka shigo nan gurin, sai ka taba kawai. In ka taba ya kofi, to sai ka je ka yi pasting ɗinsa, ka yi ta turawa haka a group da sauransu. Bayan wannan ga na ƙarshe, nan shine za ka shiga. In ka taba zai shigar da kai, sai ka yi downloading na app nasu. In ka yi downloading na app nasu, shine za ka samu dama ka dinga shiga ta cikinsa. To alhamdulillah, dangane da yadda abun yake kuwa shine, ko da za ka samu mutum nawa a ƙarƙashin ka su yi rijista, to ba za a biya ka ba fa, har sai wanda ka samu a ƙarƙashin ka ya rijista idan ya sa kuɗi. Ƙarancin abin da ake investing a cikin wannan platform ɗin shine 10,000. Wanda ka gayyato shi idan ya sa 10,000 a ciki, kai za a baka 1,000. Sannan shi kuma duk ranar da ya yi aiki za a dinga bashi 750 ko kuma wani abu makamancin haka. So daga ƙarshe muna roƙonku da ku mana subscribe na wannan channel ɗin, domin duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ku dinga